Assalamu alaikum jama'a. Har kullum ni ne naku Karat. Na kowa fatan alkhairi. Za mu yi magana yau akan illolin yawan cin goro. Kamar yadda kowa ya sani, illar ba shi ne cin goro ba. A'a, yawan cin goro da muke yi. Yanzu an maida goro kamar abinci. Ko da yaushe cin shi ake ba safiya ba rana kuma babu dare. Yanzu goro ma ba iya tsofaffi suke ci ba. Kowa yana cin goro. Kama daga maza, mata, samari, masu ciki da masu shayarwa. Lallai ɗaukar goro matsayin abinci hakan yana da matuƙar illa sosai ga lafiyar mutum. Zan yi amfani da wannan dama domin in faɗo wasu daga cikin illolin yawan cin goro. Na farko, yawan cin goro yana ƙara afkuwar faruwar kansa ta cikin baki sannan da kansa ta cikin ciki gaba ɗaya. Saboda a cikin goro akwai wani abu da ake cewa kafin. Lallai kafin yana da matuƙar illa a jiki. Saboda yawan wannan kafin ɗin da yake cikin goron da ka mayar da shi abinci, hakan zai sa ka dinga jin yawan ciwon kai ko yawan ɓacin zuciya, ma'ana yawan jin haushi ko kuma ka ringa jin bugun zuciyarka yana yi ba yadda ya kamata ba. Wasu lokutan da dama mutum zai dinga jin jiri. Lallai akwai illa sosai ga matan da suke da ciki ko matan da suke shayarwa kuma suka mai da goro abinci. Ga matan da suke da ciki a kowane lokaci za su iya samun abin da ake cewa ɓari, wato a turance miscarriage. Sannan za su iya haihuwar ɗansu ba tare da lokacin haihuwar ya cika ba. Ko kuma in sun haifi yaron ya zama ba shi da nauyi gaba ɗaya. Ga mata masu shayarwa kuma, kar ki manta cewa in kin ci wannan goron yana ratsa cikin mamanki kuma shi kike ba yaro, hakan zai ja masa illoli da dama. Saboda yawan kafin ɗin da wannan goron yake da shi, hakan yake sa mutum ko ya ji ciwon ba zai warke da wuri ba. Yawan wannan kafin ɗin yana ƙara cutar abin da ake cewa ciwon siga. Yawan wannan kafin ɗin yana ƙara abin da ake cewa zawayi. Wannan kafin ɗin yana ƙara afkuwar hawan jini sosai a jikin mutum. Saboda wannan kafin ɗin da ka mayar abinci na cikin goro, hakan yana sa ƙashin mutum ya zama ba shi da ƙwari, cutar da ake cewa a turance osteoporosis. Saboda wannan za ka ga haƙoran mutum gaba ɗaya sun canja kala, sun zama ba kyan gani gaba ɗaya. Ko kuma yawan wannan kafin ɗin da ke cikin goro yana hana yin bacci, saboda kafin yana hana bacci saboda ƙwaƙwalwa yake zuwa ya taɓa. Kenan akwai illoli da dama wanda suke a bayan ɗaukan goro a matsayin abinci. Ba hana ka cin goro ba in har za ka dinga cin kaɗan-kaɗan, amma ka kula da yadda kake cinsa, domin hakan na da matuƙar illa a cikin rayuwarka. Shi ya sa ma kullum in kana cin goro sai ka ji ba ka son ka daina ci saboda wannan kafin ɗin da ya taɓa ƙwaƙwalwarka. Ya kamata mu kula. Lafiya har kullum jari ce. Ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi.